Gulma ajali in ba ai ba a mutu. Ko kin manta ke ce uwar gulmar duk duniya? Wata ce a gidan nan ake neman a mata sakiyar da ba ruwa. Nayi wuf na zama yar kwana-kwana domin kai mata agajin gaggawa amma tai kunnan uwar shegu da ni. Tabdija. To Allah ya tsayar iyanan. Allah dai ya kiyaye. Na gaba dai ko ai wannan ya riga da ya faru. To mijinki soyayya yake yi shi ma da wata. Mijin nawa? Mijina? Da wata shegiyar yake soyayya? A bazawarar gidan nan mana saura kaɗan ta yi wub da shi. Ni Jamila ni za a ci amana ta a cikin gidan nan? Irin shawarar ne da kika ce in ba wata. To shine ke ma na baki. Duk dai da naga ke ma kin shaka. Ke wallahi na ta wasa ne. Dan ni wallahi zan iya ƙunar bakin wake. Ko ni ko shi ko ita a cikin gidan nan. Ke zan iya ƙona gidan nan gaba ɗaya in dai akan mijina yi. Kina ina? Kina ina dan balafar ubanki? La, sulo kawata, sulo. Ni kika mara? Na mare ki din. Ki abin da zaki. Sulo, Anti Jamila mari? Ya haka da mari, ke fa ki san matsalar fa da mari ta ja muku Anti Jamila. Marin ta fa kai. Sulo, jirani ina zuwa mari. Mu za a yi wa garin nan? Mu za a yi wa garin nan in na tafi me za a yi mun? Me za a yi mun in na je? Me za a yi mun? Kai uba. Jamila kenan baki san wace ce Talatu ba. Da kin san ɗaya daga cikin uku na halin Talatu. To da baki shishige mata ba wallahi amma ke ma ki je ki ji.
yadda ake ji. In ya so sai ki nuna polis ɗin cewa ke 'yar hauce kamar yadda kika faɗa yanzu nan. Na gama da guda 3 saura 1 bazawarar. Yanzu aka fara wasan. Dama ke nake ne. Sauran kudin adashi na wallahi sai kin bani kafin ke bar wajen nan. Wanda kudin adashi? Naira ta 80 da kika ci. Hajiya sigari ta ce tana wajen ki wallahi sai kin. Naira 80 kika yo haka? To kudin ki yana gurin Hajiya sigari. Ni nan da kika ganni ma gidanki zan je. Matsalar ki ce wannan kawai ban kudi na in wuce. To ga yar uwar ki can Jamila 'yan sanda sun tare ta saboda tsinannen cin bashin ta. Wace Jamila? Jamila yar uwar ki mai awara. Dan Allah da gaske kike yi? Ta ina suka bi? Ta bayan layi nan suka bi. Za a tafi da ita. Je ki kawai, je ki kawai, je ki kawai. Lalle Mazara, to wallahi duk inda kika shiga a cikin garin nan sai na nemo ki. Ko da kwatan nan ne kika shiga. Bari na yi makaranta. Wallahi dai nake gaya miki. A ce mutum ba shi da aiki. Sai cin bashi ita kuma ta haka abin ya zo mata. Sai cin bashi banda cin bashi ba ta da aiki. Kinga wannan dillaliya bashin nan take binta. Ga sa'a ita ma bashin nan take binta. Kinga Isa bashi yake binta, ga wa yake da suke masu binta bashi ba zan ma iya kirga miki su ba. Dalla dakata min. Yaya ta kike ga irin waɗannan mugayen kalaman? A gidan uban wa kika san ana binta duk waɗannan bashi shika? Ba halinta bane ba ai fada akai. To ai ban da karzo min ba kora tayar ma ba a bani ba. Ko da yake Hausawa sun ce somin hauka shike kawo tofar da yawo. Me kai firazani idan ba kazamin damu akai ba. Ke kuma da Allah shawaran da zan baki. Ki kashe wutar da ke gabanki. Ko da ki dama an ce laifi tudu ne. Ke wai da uban wa kike? Iye? Ina jin Ke da uban wa kike wannan magana? Tambayar ki nake da uban wa kike? Da ubanki nake yi. Kai? Ban kasa da ke balantana ki dauka jegiya kawai yar dangin cin bashi. Gashi cin yayin naki tana can a police station tana ganin result saboda tsabarakin cin bashin ba. Ke ni kike ga ma irin wannan maganar? Ke kina jin ta? Ki ci abin da yarinya take gaya miki. To wallahi ki maza ma ki dau mataki. Yarinya karama? Tabda. Sai kin giya mu da uban wa kike. Idan ba haka bane kasa da ke anan. Wallahi zaki yaba wa aya zaki. Sukari ma kenan. To yayar taki ma me ta iya? Ballantana ke. Wai me ma ke ganin zaki iya mun? Ai ba za ki gane me zan miki ba sai kin ɗebi na jakuna a gidan nan. Wallahi. Ayye, ni shegiya in ji dan Daudu. To bari ki ci in gaya miki. Ki kalle ni ki kalle ki. Ai kin san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa wallahi. Oh, wayyo Allah, komai yana tafiya mun seti kamar agogo haka nake so. Kuma ina so ki sani ni na fi ƙarfin ki wallahi sai dai nayi da yayarki. Idan kin isa ki sake maimaita wannan magana da kika faɗa. Ki sake maimaita wallahi da sai na miki abin da baki tunani in kin isa ki ce tak. Ko ba ki faɗa bane ki ga yanda zan ci miki mutunci a gidan nan. Kai?
idan kina so kiga na faɗa to ki turo min uwarki. Ba wai ke da wancan banzar yare taki ba, wanda tana can a police station tana ganin result irin na suwai. Ana kina cin ta? Uwarki fa ta ce ko baki ji ta bane ba. Ki bi ta ki mata shegen duka. Ki mata dukan tsiya ce ki kaki banta. Ya haka kuma wannan ai shi ake kira hannun agogo ya koma baya. Ya za a tsaya? Au, damari na zaki mafashi. Ga fili ga mai doki mafashi. Wallahi tallahi yau da sai na gatinki a garin nan. Wannan abu ne daɗin kallo gare shi wallahi kamar asini. Wannan shine gargaɗi na ƙarshe da zan miki. Wallahi tallahi ko da giyan gwargwaro kika sha muddin hannunki ya suke taɓa jikina. Wallahi sai kin yi ba mu aya zakinta. Ni nan da kika gani a Zariya ce duk girman mutum. Wallahi tallahi bana shakkan daure shi. Kash, Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Wannan abu ya min daɗin kallo ballanta naji. Wai an haɗa fura da kashi. Kina babbar banza? Ke ma dai wallahi kaman kina tsoranta. Wai me take gadara da shi ne? Me take takama da shi? Da har take mun magana irin haka? To wai ma me yasa ban mare ta bane? Ke Karime, ki kiyayi kanki, domin kuwa idan kika ji makako ya ce ayi wasan jifa, to ya taka dutse ne. Ai da hannun dama ake cuɗa na hagu. To yanzu ina mai taya ni idan na jawo wa kaina jarfa? Kin ga maganin kada a yi, kar ma a fara. Idan ba tsautsayi da ƙarar kwana ba, ai da kare ba shi kwana a ɗakin kura. Ai da kike ganin ta, to ki an gaya miki duk wa'annan abubuwan da ta miki a banza ta yi? Ko dan da yake ni, ai na san dalilin ta ne yin haka. Kwarai kuwa, na sani, kin san ne? Anta Jamila dai ba yayarki bace ba, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da ita. Eh mana. To ai in gaya miki duk wannan abin da take, hanya take nema ta samu ke? Mijin yari fa take nema ta aure. Kwarai kuwa. Ba dai Anta Jamila uwar kuɗe uban kuɗe ba? Eh mana. To ai in gaya miki baban Khalifa dai wannan shagudaddan da kike gani. Shi take so ta aure. Wai shi ana din wai farin jini ne da shi. San shi take ke ta kai shekara 5 a cikin gidan nan tunda nake ban taba gani wani ya zo ya sallama da ita ba, shine take nema ta cire yayarki ita ta shige. Munafuka ce da kike ganin ta. Ita ma yayar take ita wai mai daɗi miji, ba yanda ban yi in faɗa mata halin wannan yarinyar ba. Ni da baki da kunne na naji su suna magana, da kunne na kuma har ganin su nayi, har leƙa su nayi. Nake gaya mata, nake son gaya mata ita mai daɗi miji, ko saurara ta bata yi ba. To gashi nan ai da haɗin bakin ta aka yanda aka yi ta police station dan kawai ta samu kan ta dawo. To ke shawara zan baki, ke ai kanwata ce. To mataki zaki ɗauka. Ki ɗauki mataki ki karya shegiya a cikin gidan nan. Tana kwance ina za ta samu na wani wub da mijin yayarki? Kai ba za ta samu ba, har yaki ta samu dama ta fito. Zo ta ɗau abinta. Abu ɗaya zaki, duk wannan labari idan har kina so ki je ki ji, akwai wata munafuka annamimiya. Duk wannan tugun da ake da ita take haɗawa. A nan gidan take? Ba a nan gidan take ba, ai kawar yayar take ce. Tana nan wata Aisha Barauniya, in kin fita ta nan bayan layi nan gidansu nan ita yake. Kawar ita yayar take ce, haka suke. Amma da ita ake nema a ci dunduniyar kawarki yayar ki kai. Tana nan sai kin mata ita 'yan Najeriya, kina bata wani abu. Ba abin da ba za ki je ba. Ai annamimi ya ce wani da yake ganin ta munafuka, duk wani tubu da yake haduwa. Ke kar ma ki ce ne miki ne sharri ne wa yaya yake sharri, ko in ce ne mata, kusan ita ta hada abin. Suna zuwa ita wannan ta dan samu sai ta kai mata. Kin san shi
kwaɗayayye ne, kwaɗayayyo ba dole kwaɗayi ba baya cas baya as sai dai abin da ta dafa mutumin nan fa kusan shi fa yake karya ta ba duk yan awara nan na safa daban ta rana daban ta dare daban to ba dole a kai ta police station ba amma kin ga ya je shi ai bai je shi ba kwaɗayayye ne akwai wata kuma wata iska a gefe wai ita tana makara karatu ba karatu take ba ita ta hada auren ta ce duk abin da za a kashe ita za ta kashe da kan naira ɗaya abin da ya sama za ta kashe ta ga an yi auren. Ki binciko min me yafi so a rayuwarsa ni kuwa zan miki komai dan in ga kin mallake shi a rayuwa. Ai ko idan aka yi haka da an ji jiki kin manta wace ce ni? Ai shekarun da ne a gidan mijina shekara ɗai har shekara 7 kin san kuwa ba wasa ba. So nake in daure ta da jijiyoyin jikinta. So nake ta yi nadamar sani na ma a rayuwarta. Ina dai akan mijinta ne ta min irin wannan ɗiban albarka. Ai sanin kanki ne idan zaki ya san zai samu abinci cikin sarƙaƙiya ba zai taɓa fitowa sarari ba. Kin san ba ƙarya ne ba domin kuwa ki kalle ni sama da ƙasa al'amarin rago yana ga ɗaurin bantansa. Wallahi sai na sa ta yi nadamin zuwan ta duniya. So nake ki yi soyayya da shi. So nake ki aure shi. So nake ki kora ta uwa duniya ki mallake shi. To abin da zaki ki samu ki balla tsinanniya in kika ballata tana nan a kwance har Anta Jamila za ta dawo ta samu wajinta. Shi ma kwaɗayinsa ne yayi yawa yau ba shi can in an kawo wannan ya karɓa yana dariya ya ɗauka duk dan Allah ake bashi bai san gubu za a yi da shi ba. Ko da yake ma ni ban dai ga abin so a wajensa ba dai amma da yake san da illa zawarci ne ma kake ko yaye dai ka samu to balle abin ma kin san mutun ya tsane ka sun tsana Anta Jamila a gidan nan sun ke ita dai wannan munafuka zaki je ki samu ki mata ta yan Najeriya kina yafa mata babu abin da ba za ki ji ba ki kwata wa yar uwarki yanci au kin ga ma shegiya ga munafuka can ta fito ki samu ki je ki balla ta iska Fito don ku banki. Fito. Sai na koya miki hankali. Fito. Wallahi tallahi yau kin ɗebo ruwan dafa kai. Sai na miki rashin mutunci a gidan nan. To ai wallahi idan har ke kika kyale ta ni ban kyale ta ba wallahi. Ke idan ma kika rabu da ita ke ni Allah ya isa wallahi. Mijin fa yayarki fa take so. Fito mana. Assalamu alaikum. Sannun ku da Yawwa, sannan ku kaji kan fada. To mu je nuna muku daki. Ai zo ki ga daki. Mukulli ma ki bude. Wannan abin da zan gaya miki wannan ƴaƴan kajin da ke kar ki saurara musu ba su da mutunci da Allah dakata kuɗi na biya ka ka zo ka nemi wani magana ka ganni din nan ni faɗan tasha da kake gani ko sai dai ya nuna min ɗaukar kaya amma dai ba dai tashanci ba ni ina tafa dan soja ma ni yayi da ni Halima Otu kenan ai na san ki tun a tafa jarawar duniya ce a'a ki yasa na gaya miki ai na san duk ƙananan kwari ne ai wai na hawa wayan su kaji ne naji kana ce musu wani sannan ku kaji kai Halima Otu kenan ai na san ki tun a tafa na san ke jarabar duniya ce wannan ƙananan kwari ne akan ki wallahi na san sai kin gyara musu zama ba sa ji ƙananan kwari ne yanzu ki bude ki share shi ki wanke shi kowanne ƙato ma ki kawo ba sa ido to wannan kuma fa kamar yaya cire takalmin ke rike miki ban gane ba kuma me haka kuma to ai naga kamar sun miki nauyi ne tunda ke gulma baya taba barin ki haba kamar yaya kar fa ki ga min shayi babu suga fa to ai sai ki mai da shi magani haba ai daki ina ga miki baki da matsala ko zuba ba yi okay ya kika ga daki a baya bo ba fallasa yayi ko yayi haka nake so
Yayi ba ya ba. Sai daidai ruwa daidai tsaki. Iya kuɗin ka iya shagalin ka. Haka yake. Kwarai kuwa. Na baki mukulli dawa ko? To shikenan. Wai wa'annan su tunda muka shigo na ga suna tsaye a nan wurin. Wannan ai ƴaƴan kaji ne ki rabu da su. Na gaya miki wannan ƙananan ƙwari ne sai kin gyara musu zama kakki musu da sauki. Wacce ta yi miki kake raga mata ba su da kirki. Ki buɗe musu wuta. Akwai taraliya. O2 Halima O2 na san ya tana ta ba ai. Shikenan ka gaida gida. Nagode. Yau ga wata sabuwa wai lalle a kunni. Yo ai babu wani sabon abu tun da an ga rana a sama. To, ikon Allah. Sai kallo. Me jabi? Na'am. Zan samu tsintsiya? To bari na dauko miki. Aiki ya samu. Uwar gulma. Ikon Allah. San a sani. Wai tusa a lasifika. Gashi. Kai? Ala? Dan Ladi. Oke kun zo da kaya to shikenan ku shigo da kayan. Ku shigo da su. To gani na fito. Me aka yi kuma me zaki? Kin wani zo kin tsaya min a kofar daki sai ka ce wata dogari. Kai. To kalle yanda kyau ni ba kashin yadawa bace. Kuma ina so ki sani idan kika ce min kule sai na ce miki taswal. Kan uba kika batta ko dan da yake dama an ce ai daga gani kura za ta ci akuya. Gaskiya ni wannan abin bai min daɗi ba. Ko da yake in kun san wata ai ba ku san wata ba. Sunana kuke ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A'a, ya da karti cikin gida. A gaskiya ina tunanin wannan matar cikakkiyar yar bariki ce. Karti kuma a cikin gida? Tab din. Ha'a. Irin wannan doka sallama sai ka ce ka zo fada haka? To ai gidan matan aure ne ta yaya zan shigo cikin gidan matan aure babu sallama? Ke kin san nan ba oke na bane. Fa ai bari ka jin gaya maka gidan haya ne. Kuɗi na biya. Me ne wani doka sallama wani sai ka ce a oke ne ina ruwana da wata oke ne. Allah kuwaje, Allah kuwaje. Ana son irin wannan. Ku jingine min ita daga nan. Nan yayi? Jingine ta daga nan. A ba ja ina ga tsakar gidan mutane. To me maka zafi? A wannan munafinci ne. To kaga yaya. Yayi nan haka ko? Ku je. Ku yabo ragowar kayan. Shikenan ba damuwa. Bari mu je. Ko ku kuma sauran bayani. Je ka. Ke kuma da irin wannan sabon salon kika zo ki? Lallai kam. Baki san ni bane ba. Ko dan da yake an ce dama ta yaro kyau take ba ta ƙarko. In dai ni ce. A sannu zan dafa ki da ruwan sanyi in sabule ki wallahi. Salamu alaikum. To lafiya? Kai, ba lafiya ba. Irin wannan sauri sai ka ce wuce aka aiko da sakon mutuwa? Anya. To dai, bari mu gani.
Manya-manyan gari. Yaushe a gari ne in ji maki baƙo. Ke dai bari, ina anti Hanna ta je ni. Ni ma ban sani ba, sai dai makullinta na hannuna. Ko in ɗauko miki ne? Komi girman ƙato sai mu ragargaje shi. Komi girman ƙato sai mu ragargaje shi. Komi girman garbi sai mu ragargaje shi. To, amma wannan 'yar ƙwaya ce. A 'yar ƙwaya ce kam. Bari in je in ga wannan matar ita kuma me take a ɗakin Hannatu. Idan kuma ɗan kallon na da matsala irin ta Okay. Me da ma ji ba. Idan kuma dan kallon na da matsala irin ta masu fadan fa. Okay. Masu yin fadan idan dan kallon na irin da matsala fa. Da ita kike fa. Okay. Shiga da mood din yanzu da ta koma kan. Ita ma tana da matsala. Idan dan kallon na da matsala. Irin ta masu fadan fa. Idan kuma dan kallon yana da matsala fa da. Idan kuma dan kallon na da matsala irin ta masu fadan fa. Idan kuma ɗan kallon yana da matsala da irin na masu faɗan fa. Ok, idan ɗan kallon yana da matsala irin ta masu faɗan fa. Ok. Faɗa Idan kuma ɗan kallon yana da matsala da irin na masu faɗa fa. Kai da Allah ware Idan kuma ɗan kallon na da matsala irin ta masu faɗan fa. Idan kuma dan kallon yana da matsala da idan ake su kowa ne idan ta masu fadan ba okay idan dan kallo yana da idan dan kallo yana idan kuma dan kallon na da matsala irin ta ce okay idan da ba ruwan ka da dan kallo gare shi to idan kuma dan kallon na da matsala irin ta masu fadan ba kin gane ka sa da idan kuma dan kallon na da matsala irin ta masu fadan ba idan kuma dan kallon yana da matsala irin ta masu fadan ba to idan kuma dan kallon yana da matsala irin na masu fadan fa. Alo. Daushe. Action. Kan ku ba? A'a. Salamu alaikum. Ina kike dan ubanki? Sulo, kawata sulo. Fatimila sunan ta. Talatu. Mu za a yi wata garin nan mu je din umma na je zan dawo na gaya ni na je ma sai na dawo ai mun san garin mu je din Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku faɗa min gaskiya. Da girma na zan maka ƙarya? Nan ne asalin garin Gabas? Nan ne garin Gabas. Baba ina so a bani dama zan yi mata addu'a. A wannan munnati in bakin naki ai matsafiya ce. Ku ban san me garin gama wasu da yarinyar nan ba. San ta yake. Ko a mafarki ban taba yin tunanin zan haɗu da mummuna irin ka ba. Min rana kawai ko ni kala auren ki ne. Shin ƴaƴana ne ko kuwa haka ne? Allah ba ni da in bi ka bane akan yarinyar nan. Gara duk gonakin garin nan ne. Tilas. Ki
faɗa musu gaskiya wanda ya miki ciki domin na tabbata ya Faisal ba zai taɓa aikata haka ba. Dama kin yi aure ne ban sani ba. To dama ba tuntun na faɗa maka cewa ina da aure ba amma ka bari maka ci gaba da mu'amala har na samu ciki. Ni? Kai Cola, na kasa saka muku da abin da kuka saka bin da shi. In ta tafi ina za ta je? In ba haka ba wallahi sai na tsine maka yau. Ni ki hakuri wallahi Allah ba na son shi. Ba ki san wa? Wai me ke faruwa ne ina ta magana kowa ya kyale ni. Bari in ga maki abin da ke faruwa. Me haka? Duk da matsalar da ke tattare da ni, za ka iya zama da ni? Me zai hana? A taimaka mini! Wani ya taimake ni! Obviously ba dai batun Asiyan bane dai har yanzu. To ko shine jiya na ganta ta zo da jika. Gaskiya ban sani ba Ahmad. Ce mun za ta kira ka. Ai wannan abas kai zan tambaya sun da har kai ne ka samu damar ganin ta ko kai magana da ita. Ina son shi sosai. Ina son yaya Amar sosai. Ban san yaushe ya fara ba. Ita mutuncin ya mace a ko ina ne. Gidan miji kabari. Wannan shine malam da mai kyau. Haba Afan. Na gaya maka na ce maka ban san ta ba ban taba ganin ta ba sai kwanan nan fa. Yanzu ba yanda za a yi sai mun tashi. Barin gidan zai fi zama alkhairi. Me yasa haka? Ra'ayinku ne ku tashi ku koma wani gidan ko kuma ku ci gaba da zama a can. To amma me yasa ta bar gidan antis ta koma tsohon gidansu? Na tambaye ta ce mun babu wani dalili amma ban gamsu da haka. Kai fa har yanzu baka ce mata Asiya ina son ki ba. To amma Abbas bai sai da yana fama da lafiyar shi. Har na mutum kuma sai ka wannan magana ya kamata a ce dan daga kafa irin kan bayan kwana 40 ko bayan watanni haka sai in fara mata. Gaskiya ban sani ba Ahmad. Saboda in kai da akari Asiya ita ba yar kasuwa bace balle in ce za su je ta wani business da wannan kuɗi mai yawa haka. Kana da wani saurayi dama a bayani kuma wanda suke soyayya da su? Mun yi magana ma. To shikenan dan Allah in ka je ka tambaye ta ni wani sa'in sai in ga tayi shiru in muna zaune da ita tana ta tunani ko tana kalle in ka taba ta sai ka ganta a firgice na rasa me yake damunta dan Allah dan Annabi in ka je ya Ahmad ka tambaye ta me yake damunta. Me kuke ne ba da su? Sako